saboda yanzu majority maza most of them makaryata ne. Kin haka ne? Za a zo a ce miki ina son ki da dukkan gaskiya ta kuma ba haka yake ba. Hakan idan na fahimci hakan to gaskiya fa gara in dafe miliyoyi na a gefe. Haka ne malama in na dafa yan miliyoyi na a gefe kin ga idan na tafi can na fara sana'a da nasibi sai kiga duniya ta sani duk wanda ta jaddada soyayya a wannan lokacin sai kiga karshen ta zubar da hawaye da nadama. Za ki iya sadaukar da soyayya ki akan miliyan 5? Akan miliyan 5 gaskiya a'a. To menene dalilin ki na faɗan haka? To ai ita soyayya ba ƙarya ba ce. In dai soyayya ce ta tsakani da Allah ai ba za a iya sadaukar da ita akan miliyan 5 ba. Za ka iya sadaukar da soyayya ka akan miliyan 5? To, ai wallahi a miliyan 2 ma zan iya. Ko me yasa Malam Usman? Saboda in kana da kuɗi ba macen da ba za ka so ba. Mu ba wacce za ka so ba. A lokacin da kake da su kake son wata za ka iya cire shi. In dai akan kuɗi sai dai in baka ga dama ba. Za ki iya sadaukar da soyayya ki akan miliyan 5? Ba zan iya ba. Ok Jamila, ko za mu so mu san menene dalilin ki na faɗan haka? Gaskiya ba zan iya ba saboda soyayya ta fi komai. Ba zan iya sadaukar da soyayya ta akan kuɗi ba. Aliyu, za ka iya sadaukar da soyayya ka akan miliyan 5? Zan iya sadaukar da ita sakamakon yadda yanayin zamani ya canja ne yanzu. Dan ita ma yanzu ban da garanti a kanta, ita ma da za a tambaye ta iya sadaukar da soyayya ta akan miliyan 5. Marhama, za ki iya sadaukar da soyayya ki akan miliyan 5? Kai gaskiya ba zan iya ba. Ko me yasa? Dalili na shine kin ga ita soyayya, shi kuɗi yakan iya ƙaruwa ita kuma soyayya ba ta iya ƙaruwa. Zainab, za ki iya sadaukar da soyayya ki akan miliyan 5? Zan iya sadaukar da soyayya ta akan miliyan 5. Ko me yasa Malama Zainab? Karatun makaranta saboda dole sai da kuɗi sannan za a yi karatu. Ki tabbata haka ne? Za ki iya sadaukar da soyayya ki akan miliyan 5? Gaskiya ba zan iya sadaukar da soyayya ta akan miliyan 5 ba. Saboda shi kuɗi a rayuwa mai karewa ne, ita ko soyayya ta gaskiya idan aka same ta tsakani da Allah ba za ta taɓa karewa ba. Za ki iya sadaukar da soyayya ki akan miliyan 5? No, ba zan iya ba. To me yasa? Saboda in har ka Allah nake son shi. San da nake masa ya fi ƙarfin miliyan 5. Inda ba dan Allah nake son sa ba zan sadaukar da ita. Amma in saboda Allah nake son sa ko da zai ɗauko kuɗin duniya ya bani ba zan sadaukar da ita. Amma Malama Sadiya, za ki iya sadaukar da soyayya ki akan miliyan 5? Tabbas zan iya sadaukarwa. To me yasa kika faɗa haka? Me dalilin ki na? Ni dalilai na suna da yawa sai dai in takaita su. To ina sauraron ki Malama Sadiya. To da farko dai kin ga dai yanzu mazan yanzu tabbas wallahi ba su da tabbas. Mazan yanzu kusan gaba ɗayan su haka